gani na zo manzan Allah hikima ta ka boyayya a dan da kwazo manzan Allah baitika zan wa manzan Allah sa'un furzo manzan Allah in yabe shi cikin ladabi kar in yi barna manzan Allah kai ka kago sarauta har ma mai bidarta manzan Allah ka sani duk abun da yake waye zuciyata manzan Allah san balaraban nan na Madina cikar sarauta manzan Allah shi nake so a yi masalati babu rana manzan Allah shehu tijjani ka zama tsanin ayyukana manzan Allah don mutuntun Atiku na san ka ciran matsina manzan Allah dole ne in sako ka a yau ya murshidina manzan Allah shehu baraka masarikin kawanar annabina manzan Allah na yi kamun kafa da harazu mu shugabana manzan Allah wanda ka gan shi ka ga Atiku ubangidana manzan Allah dole isa ka amadiyar wa farin ganina manzan Allah sannu surin sharifai sidi muhammadina manzan Allah ya tajalli na Allah mai saba'ul masani manzan Allah sirrin zabura da attaura mai usmani manzan Allah garkuwa ne ga Adamu da yau babu kauni manzan Allah har ake samun wasu kekin mai gidana manzan Allah tsanani ya tsananta gare ni yana tabina manzan Allah shugaba ko sakan ɗaya ne ka fito mu gana manzan Allah akin ganin share kukan mai kuka ganina manzan Allah ka kama hannuwana ka ɗaga ni da masu sona manzan Allah sanni ɗan atukoki baka yin butulci manzan Allah akan widadin ka ga wasu na yi mutunci manzan Allah kasan kana jin sa'an na bukaran baliyanci manzan Allah in yabe ka cikin ladabi kar in yi barna manzan Allah bai ma'aikinmu bai mana ba mun samu gata manzan Allah a dai sha Allah ya ɗauke azaba kar mu ganta manzan Allah duniya har kiyama shi aka bai wa tuta manzan Allah wato mukamin nan Mahmudu ubangidana manzan Allah sandukan zulma arufu mai ta suka cikakka manzan Allah ba kwakwalwa ko ruyin da ya haddace ka manzan Allah ai shiru kawai kara a matsakan binciken ka manzan Allah wanda yake to kabari canza ya kwana manzan Allah ka taimaka mun ina kawanar ka cikin biyayya manzan Allah yaban gani nake ba maganar in juya baya manzan Allah ka ɗauke duk ijaban da suka yi layi a hanya manzan Allah na san kana baiwa wanda ya zo na fusu zakiya manzan Allah ka tausaya mun tun da ina kofar gidanka manzan Allah mun tawoni da 'yan fada na Atiku sanka manzan Allah ka tsara kakin zuciya in bar kallon waninka manzan Allah a da yaushe yabona yayi ta iso gurinka manzan Allah idan ka doka sitamfin kuka ya fayaye manzan Allah wallahi dama annabi ni da kai na waye manzan Allah ka sama yanin ka fuska ta sharan hawaye manzan Allah ka rungume ni jikinka a yaka kan tagwaye manzan Allah kusa kalamulla
Abdullahi da kai yake bayani manzan Allah uwa ta Isa ka bata shirgar masu muni manzan Allah idan ka bayyana manzan Allah babu wani manzan Allah kai ne kake juya karni bayan duka karni